من أراد مؤنسا فالله يكفيه، ومن أراد حجة فالقرآن يكفيه، ومن أراد الغنى فالقناعة تكفيه، ومن أراد واعظا فالموت يكفيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شغفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول أرسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء، كتابا فيه نورا وحياة. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أسأل الله لي ولكم الجنة الفردوس الأعلى في يوم المحشر، وأسأله تبارك وتعالى التوفيق والإخلاص في القول والعمل، وأسأله عز وجل أن يحشرني وإياكم تحت ظله وعظمة رحمته يوم لا ظل إلا ظله، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم أرض عليك، واستر عيوبنا في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يوم masu girma، yau safiyar alhamis 21 ga watan Ramadan bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1441. 14 ga watan Mai miladiya 2020. muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ka sanya rayuwar mu albarka. Ya Allah ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfi mu Allah ka fi ƙarfinsa, abin da ya gagare mu Allah ka yi muna maganinsa. Wannan cuta ta coronavirus da duniya ke fama da ita, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muna ita, Allah ya ɗauke ta, Allah ya kawo muna ƙarshen ta lafiya. Wanda suka rasu a cikinta muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, ya karɓi shahadarsu. Wanda kuma suke fama da ita Allah ta'ala ya warkar da su, mu kuma wanda ba su da ita Allah ta'ala ya tsare mu daga kamuwa da ita, Allah ya nuna mana ƙarshen ta lafiya. Ina taya mu shigowar goman ƙarshe na wannan wata mai albarka na wannan shekara ta 1441, wanda yake daren da ya wuce jiya yana ga cikin daruruwa wanda ake sa rai ko ake sa tsammanin dacewa da Lailatul Qadri. Allah ya sanya mun dace da shi, ko kuma idan ba shi bane Allah ya sanya mu dace da shi a cikin kwanukan da suka rage. Allah ka sa mun dace da rahamarka a farkon wannan wata da tsakiyarsa gafararka, ka sa kuma dace da yanci daga wuta a cikin wannan ƙarshe, goman ƙarshe da muka shiga. Ya Allah ka sa mu dace da Lailatul Qadri, ka ba mu ikon roƙonka alkhairi kuma ka biya mana buƙatunmu. Abin da ka hukunta a wannan shekara na sharri Allah ta'ala ka musanya mana shi zuwa alkhairi. Ya Allah kai ne mai jin roƙon masu roƙo. Yana daga cikin abin da ake tunatar da 'yan uwa kamar yadda muka yi magana jiya, annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yakan ƙara ɗaura ɗamara idan wannan kwanakin goman ƙarshe suka shiga. Kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza dakhala al-ashr al-awakhir min ramadan shadda al-mi'zar. Manzo Allah ya kasance idan kwanaki goma na ƙarshe na Ramadan suka shigo yakan ƙara ɗaura ɗamara, yakan ƙara himma ta ibada. Sannan wa ahya laila, yakan raya dare da ibada, wa aiqadha ahla, yakan kuma tada iyalansa, yakan tada matansa da sauran wanda suke cikin gida domin ibada. To mu ma ya kamata mu yi koyi da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wannan dare na Lailatul Qadri wanda Allah ce khairun min alfi shahr, mu sani cewar duk ibadar da ka aikata a cikinsa, ta sallah ko sadaka ko karatun Qur'ani ko tasbihi ko tahmidi ko takbiri ko hailala, ko ma wani irin ibada ka yi, to za a ninninka maka ladarsa fiye da wanda ya shekara 83 yana ainihin ibada.
domin ya ce khairun min alfi shahr. Idan da za ka yi sadaka da naira ɗaya za a ninninka ma lada a matsayin kayi shekara 83 da wata 4 kana ba da wannan sadaka ta wannan lada kowane dare. Saboda haka dare ne da kamata mu ci moriyarsa. Abu na biyu, mu yawaita addu'a domin in muka dace lailatul qadri Allah ta'ala yana karɓa addu'o'i, har ma idan baya cikin abin da aka kaddara maka ta yi dalilin nacewar da addu'arka Allah ta'ala ya ce a rubuta a baka. Allah ka samu dace. Haka kuma ya kamata mu nisanci duk waɗansu abubuwa da suke sabon Allah ne, da duk abin da zai shagaltar da mu daga ibada a cikin wannan wata, a cikin wannan goman ƙarshe. Allah ta'ala kai mana jagora, ka sa mu dace da wannan dare mai albarka. Budget da ake a cikinsa ka sanya mu dace da alkhairinka. Ya Allah kuma ka nuna mana ƙarshen wannan Ramadan, ka sa da mu za a kai ƙarshensa kuma ka nuna mana, ka maimaita mana shekaru masu yawa. Idan ba a manta ba, jiya mun kwana a aya ta 150 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Ta ko ina ka fita, watan zuwa sassan duniya, to ka juyar da fuskanka zuwa da daura na masallaci mai alfarma, watan ana magana akan alƙibla. Wa haythu ma kuntum, kuma musulmi duk inda ku kasance, fawallu wujuhakum shatara, ku juyar da fuska ku daura da masallaci mai alfarma, wanda bayani ya gabata jiya. Yace la'alla yakuna lin-nas alaikum hujjatun, domin kada wata hujja ta kasance ga mutane akan ku. Idan da babu wannan canjin alƙibla din, da za ku samu Yahudawa su kafa hujja a kanku cewa kuna sukar addinin su, kamar yadda suka ce kalli Muhammad yana sukar addinin mu kuma yana kallon alƙiblan mu. Sannan na biyu, yana daga cikin abun da yake cikin littafin cewa wannan canza alƙibla yana cikin alamomi na wannan al'umma da kuma wannan annabin ƙarshen zamani. Don haka juyar da ku zuwa ga wannan masallaci mai alfarma ƙara tabbatar da manzancin manzon Allah alaihi salatu wassalam ne. Sai Allah ta'ala ya ce illal ladhina zalamu minhum, sai fa wanda suka yi zalunci daga cikin su sune ainihin mushrikai. Fala takhshawhum wakhshawni, Allah ya ce kar ku ji tsoron su, ku ji tsorona. Yace yayi haka ne wali utimma ni'mati alaikum, kuma domin in cika ni'imata akan ku, wala allakum tahtadun, kuma domin ku kasance kun shiryu. To shine sai kuma ya sake cewa kama arsalna fikum rasulan minkum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويذكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. يتي كما أرسلنا فيكم، كمان ده الله تعالى يتي ولأتم نعمتي عليكم، كما دومي إنتك نعمة أكنكو. Kama arsalna fikum, kama yadda na aiko a cikinku, in ji Allah, kama yadda muka aiko a cikinku rasulan minkum, wani manzo daga cikinku, muka aiko a cikinku kuma manzo daga cikinku. Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu. Wa yuzakkikum, kuma yana tsarkake ku. Wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata, kuma yana karantar da ku littafi da kuma hikima, watan sunnarsa, hukunce-hukuncen da ke cikin littafin. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma yana karantar da ku abunda da ba kasance kun san shi ba. Wannan aya Allah yana tunatar da mu ni'imarsa da ya cika akan mu, kamar yadda ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Zabenka ka zama cikin musulmi babu ni'ima babba da ta kai shi. Bayan kasancewa ka dan adam, Allah ya yi ka musulmi, ita ce babban ni'ima da zai maka, ya shirya da kai zuwa ga musulunci. Shi yasa ya ce wannan ni'ima, shi yasa cikin abin da na yi muku ni'ima a kansa, arsalna fikum rasulan minkum, na aiko manzo watan a cikinku kuma daga gare ku. Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu. Anan ayoyin yana nufin me? Yana nufin ayoyin alqur'ani. Sannan wa yuzakkikum, yana tsarkake ku daga shirka zuwa tauhidi, daga ainihin jahilci zuwa ilimi, daga duhu na zalunci zuwa haske na adalci. Wa yu'allimukumul kitaba, kuma yana karantar da ku littafi. Kaga an ce yatlu alaikum ayatina,
wannan attilawa yana nufin karatun littafin alqur'anin shi kansa, kaga karanta shi ibada ne. Sannan wa yu'allimukumul kitaba yana karantar da ku wannan littafi. Kaga yanzu kenan Qur'ani yana da bangare guda biyu, akwai bangare na karatunsa, akwai kuma bangare na ainihin abin da ya shafi hukunce-hukuncensa. Karatunsa daban, sannan sanin ma'anoninsa kuma daban. Bayan ya karanta muku gundarin bakin alkur'ani shine yatlu alaikum ayatina, sannan bayan haka wa yu'allimukumul kitaba kuma ya karantar da ku ma'anan wannan littafi wal hikmata da hukunce-hukuncen da ke cikinsa. Al-hikma shine sunnarsa. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun kuma ya karantar da ku, yana karantar da ku abinda da ba kasance kun san shi ba. Wannan baiwa ce wanda Allah ya tunatar da mu ita a cikin ainihin suratul Ali Imran. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. A hakika Allah ya yi baiwa akan mu'minai lokacin da ya aiko a cikin su manzo daga cikin su, yana karanta masu ayoyinsa kuma yana tsarkake su daga shirka zuwa tauhidi zuwa kadaita Allah. Sannan yana karantar da su littafi da hikima, duk da yake sun kasance gabanin a aiko wannan manzo lafi dalalin mubin, suna ainin watan cikin bata wanda yake mai girma. To tunda kuwa Allah ya muna ni'ima, me ya kamata mu yi? Mu gode wa ni'imarsa. Yaya za mu gode wa ni'imarsa? Sai ce fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfurun. Fadhkuruni, ku tuna ni saboda wannan ni'ima da nayi muku, adhkurukum in tuna ku. Bi ma'ana ku tuna ni ma in tuna ku. Washkuru li kuma ku zama masu godiya gare ni, wala takfurun, kada ku kafirce man, kada ku man butulci. Domin al-kufr shine butulci. Shi yasa ake cewa ainihin watan ake kiran manoma kuffara, li yaghidha bihim al-kuffar. Anan kuffar ba ana nufin kafirai na abin nan ba, ana magana akan watan shi manomi butulcin da yake shine idan ya tona ƙasa, kaga zai rufe abun da ke ciki, sannan Allah ya fito da shi. In ya fito da shi ya ninninka ya bashi, amma an ce zakka sai ka isko ransa ya ɓaci saboda butulci baya son ya bayar. Shi sa ake kira su kuffara. To shine ke cewa fadhkuruni, ku tuna ni, adhkurkum in tuna ku, washkuru li wala takfurun, ku gode man kada ku kasance masu butulci gare ni, masu kafirce man. To menene fadhkuruni? Yaya za mu tuna Allah tabaraka wa ta'ala? Annabi Musa alayhi salatu wassalam a cikin hadithin watan Hisham ibn Sa'adin an Zaid ibn Aslam yace anna Musa alayhi salatu wassalam qal, annabi Musa yace ya rabbi, ya ubangiji, kaifa ashkuruka, yaya zan gode maka? Tunda zikiri dai anan, zikiri kaga ba kamar yadda dan suke tunani ba, zikiri wannan kawai na baki. In an ce zikiri ya kunshi zikiri na harshe, na zuciya, ya kunshi zikiri na harshe, ya kunshi zikiri kuma na gabobi. Wannan shine zikiri. To amma da wannan ayar sai waɗansu suke kafa hujja cewar tunda Allah ya ce a ambace shi, sai su taro suna ambaton Allah a waje ɗaya. Za mu zo bayani a kansa. Annabi Musa ya ce kaifa ashkuruka, yaya zan ainihin gode maka? Qala lahu rabbu, sai ubangijin sai ya ce masa tudhakkiruni wala tansani, tadhkuruni wala tansani, watan ka tuna ni kar ka manta da ni. Kenan duk abun da kake kar ka manta Allah. Kana bacci ne, in ka tashi ka tuna ubangiji. Toilet ka shiga, ka san Allah yana ganinka. A ɗaki ne kule, Allah yana ganinka. A masallaci ne, a kasuwa ne, za ka cuci wani ne, sai ka tuna ubangijin da yake ganinka. Sai ka ƙi yin abun da yake cuta ne ko kuma zalunci ne ko sabon Allah ne. Wani cikin magabata yake cewa yaya za a yi in daina kallon haram? Ta yaya za a yi in daina kallon haramun? Sai ya ce masa, in ka tuna cewa idanuwan Allah tabaraka wa ta'ala sun riga idanuwanka ganin abun da kake kallo. Da ka tashi kallon abun da yake haram, sai ka tuna kallon Allah zuwa gare ka ya riga naka, sai ka daina. To shine ke cewa ka tuna ni, kar ka manta ni, kar ka manta da Allah. Sai ya ce fa idza zakartani faqad shakartani, har idan ka tuna to hakika ka gode man ya Musa.
wa idza nasitani faqad kafartani in kuma ka manta ne to ka butulce man ka kafirce man da ma'ana ka butulce wa Allah a ce ka manta Allah a cikin al'amarinka ba wani al'amari na rayuwarka da za ka yi face Allah yana son ka tuna shi kowane irin al'amari ne kasuwanci ne cin abinci ne sha ne tufafi ne kwanciya ne shi yasa Allah ya aiko mana manzo Allah alaihi salatu wasallam ya karantar da mu dukkan al'amura komai za ga an ce ga yanda annabi ya karantar da shi ga kuma addu'ar da ake karantawa kasuwa za a shiga ga addu'ar da ake karantawa a'a za a shiga gida ne ga addu'an karantawa za a fita ne ga addu'an karantawa dukkan suna nan hatta tufafi za ka saka ga addu'an karanta shiga toilet ga addu'arta kaga duka tuna Allah ne kuma dukkan su kana neman taimakon ubangiji a cikin su to wannan hadith kenan sannan abu na biyu akwai hadisi daga Hassan al-Basri shi kuma cewa yayi abinda ake nufi daga Anas ibn Malik Hassan al-Basri Allah ya kara masa yarda yake cewa watan yace Anas ibn Malik aka tambaye shi yaya zikirin Allah yace annallaha yadhkuru man zakarahu wa yazidu man shakara Allah na tuna wanda ya tuna shi sannan yana ƙara wanda ya gode masa sannan yana wa yu'adhibu man kafara kuma yana azabtar da wanda ya kafirce masa ashe wannan ya nuna kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid lalle idan kuka gode man zan ƙara maku matukar kana mai godiya ga Allah ta'ala ga ni'imar da ya maka sai ya ƙara maka amma idan ka kasance mai butulci da kafircewa ni'imarsa to yace azaba ta mai tsanani ne in ta zo ba za ka iya mata ba hakanan kuma daga cikin magabata akan zancen Allah tabaraka wa ta'ala daga cikin magabata yana cewa ai kamar yadda Allah ya ce ittaqullaha mastata'tum wa haqqa tuqati huwa an yuta'a fala yuqsa wa yuzkar fala yunsa wa yushkar fala yukfar shine in an ce haqqa tuqati shine kai wa Allah da'a karka saba masa ka ambace shi karka manta shi ka zan mai godiya gare shi karka zan mai kafircewa ni'imarsa kaga kuma wannan yana da wuya sai Allah ya saukar da wata ayace fattaqullaha mastata'tum ku ji tsoron Allah gwargwadon yadda kuke iyawa a cikin hadisi kuma na Imam al-Bukhari ya zo ar-rasul alaihi salatu wassalam yake cewa akwai hadithul qudusi yace qala Allah ta'ala fadhkuruni adhkurkum qala sai yace inji Hassan bace idza dhakara Allah hadha yake cewa anna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul inji Sa'id ibn Jubair yace ma'anarsa shine udhkuruni bi ta'ati ku tuna ni ta hanyar yiman da'a adhkurkum bi maghfiratini kuma zan tuna ku da yi muku gafara wa fi riwayatin bi rahmati zan tuna ku da rahamata sannan akwai hadisi a cikin littafin Imam al-Bukhari wanda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa yaqulu Allah ta'ala Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairun minhu yace duk wanda ya tuna ni a cikin zuciyarsa zan tuna shi a cikin zatina wanda kuma ya tuna ni a cikin waɗansu mutane ni kuma zan tuna shi a cikin mutanen da suka fi nasa ma'ana kenan idan ka tuna Allah yanzu ya ce wanda ya tuna shi a cikin zuciya a nan ka ƙudurta kayan niyyar yin abin da yake saɓon Allah ne wanda yake dukkan duniya ba wanda ya san abin da zuciya ta ƙunsa sai shi da za ka yi niyyar saɓawa Allah misali akwai wani abun kallo na haram a gabanka ba ka son mutane su gani kuma kana kallonsa alhali mutane ba sa gani amma ka tuna Allah yana gani ka daina to sai Allah ya tuna ka kai ma shi yasa Allah ta ba annabi alaihi salatu sai ga dan Abbas yake cewa ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda ka san da Allah lokacin da kake cikin yalwa da jin daɗi cikin kwanciyar hankali sai Allah ya san da kai lokacin tsanani ba wai ya manta bane a'a zai kawo ma agaji shine rahamarsa bi ma'ana in ka ji tsoron Allah ka tuna shi a zuciyarka kayan niyyar abun nan sabon Allah ne kasuwanci ne zaka sayan ma da mutum abun da yake mara kyau ba zai gane ba ko zaka cusa abu mara kyau ba zai gane ba sai ka tuna Allah ka daina ka je ne zaka saba wa Allah ta hanyar zina ko shan giya ko lewadi ko abun da ya kama da shi ko ƙarya ko zunde ko rada ka tuna Allah ka daina sai shi kuma Allah ya tuna ka
haka kuma idan ka tuna shi a cikin mala wato waɗansu jama'a, misali a ce mutane ne an taro ana ƙoƙarin a saba wa Allah, ka ce a'a ku ji tsoron Allah kar mu saba masa, sai Allah ta'ala shi kuma ya tuna ka a cikin mala'iku, ya gaya wa mala'ikunsa ga wani can ya tuna ne ya tunatar da jama'a cewa a daina saba man. Waɗansu malamai suna gani a abin da ake nufi man zakara ne fi nafsi, mutumin da ya ɗauki ilimi ko ƙur'ani yana karanta shi kaɗai, kaga afdal dhikri tilawatul qur'an, to wannan shine zakara ne fi nafsi. Amma idan da zai je ya karantar da waɗansu mutane, kamar yadda muke tafsirin nan misali, mutane suna ji, to yanzu faqad zakartullaha fi mala'in, ni yanzu na ambaci Allah a cikin waɗansu jama'a da suke gani na, to kaga yanzu sai Allah shi kuma ya tara mala'iku ya ambace ni saboda na ambace shi a cikin jama'a. Wannan ba yana nufin kamar yadda waɗansu ke fahimtar cewa wai man zakara ne fi mala'in a taro a yi zikiri irin na 'yan wazifa ba, a taro ana ta ambaton ana ta la ilaha illallah ko ana ta ainihin har ta kai ga salatul fatiha da sauransu, ba shi ake nufi ba, domin ba inda aka ruwaito annabi alaihi salatu wassalam ko ɗaya daga cikin sahabbansa Abubakar ko Umar ko Uthman ko Ali ko ɗaya daga cikin sahabbai yayi irin wannan zikirin. Amma idan aka samu jama'a, ya tabbata a hadisi cewa Allah yana da mala'ikun da suke zagayawa, inna lillahi tabaraka wa ta'ala mala'ikatan sayyahin, Allah yana da mala'iku masu kai da kawo a cikin ƙasa, a cikin fil ardi, a cikin wannan duniya. Fa idza wajadu majalisa dhikri, idan sun samu inda ake ambaton Allah, kenan ake karatu ko ake ainihin tunatar da jama'a jin tsoron Allah, shi kenan su ce halumma ila hajatukum, ku zo ga bukatar ku ta biya, sai su zauna a gama wannan karatu, in sun tashi suka je sama, Allah tabaraka wa ta'ala ya fi su sani, ya ce daga ina kuka fito, su ce mun bace ke masallaci kaza ko ainihin makaranta kaza ana karantar da Qur'ani ana fassararsa, ko kuma a wuri kaza ana tafsirin alqur'ani, ko kuma a makaranta kaza ana karantar da hadisi, da wane ne a wajen, sai Allah ta'ala ya ce ya gafarta musu. Kaga wannan shine man zakarani fi mala'in zakartahu fi mala'in khairan minhu. Kaga haka kuma idan da za misali wanda suke 'yan majalisar mu, yanzu wannan 'yar majalisa honorable daga Maiduguri da ta zo ta tuna Allah tabaraka wa ta'ala akan zancen buɗe masallaci, ta kuma kawo shi a majalisa, tana tambayar speaker menene hikimar da ke cikin a ce an buɗe kasuwa, an buɗe bankuna, an buɗe waɗansu ofisoshi, amma a ce wuraren ibada a kulle, menene ke hikimar da ke ciki? Kaga wannan ta tuna Allah tabaraka wa ta'ala, ta tuna gidansa a cikin waɗannan jama'ar, shi kuma Allah zai tuna ta a cikin mala'iku, ya ce ga ta can ta tsaya tana fighting don ta ga an raya ɗakina, an rayar da ibadata. Wannan shine misali da zan iya bayarwa, da sauran misalai ire-ire waɗannan. Wannan shine abin da ke cikin littafin Imam al-Bukhari. Qala Rasulullahi sallallahu, a cikin hadisin Anas bin Malik kuma yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya faɗa, yace qala Allah azza wa jal, Allah madaukakin sarki ya ce, yabna adam, ya kai dan adam, in zakartani fi nafsika zakartuka fi nafsi, cikin zuciyarka ni kuma zan tuna ka a cikin zatina. In zakartani fi mala'in, idan ka tuna ni a cikin waɗansu jama'a, ka tunatar da su game da ni, a ji tsoro na kai musu nasiha, zakartuka fi mala'in minal mala'ika, ni kuma zan tuna ka, zan ambace ka a cikin waɗansu jama'a na mala'iku. Aw qala fi mala'in khairan minhu, ko kuma cikin ainihin jama'ar da suka fi nashi alkhairi. Annabi ya ce, Allah ya ce, wa inda nautu minni shibran, idan ka kusanto zuwa gare ni taƙi ɗaya haka, da nautu minka zira'an, ni kuma zan kusanto da rahamata zira'i ɗaya. Ba Allah nufin yana nufin ya zo ba, a'a rahamarsa duk lokacin da kusance shi ta hanyar masa da'a, ta hanyar sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu, da sauran ayyukan alkhairi, sadaka da sadar da zumunta, sai Allah ya ƙara kusanto da rahamarsa zuwa gare ka. Misali a ce rahamarsa na wajen kyamarar nan, sai ka yi wani aiki na alkhairi da zai kusantar da kai zuwa gare shi gwargwadon taƙi ɗaya, sai shi kuma Allah ya ce rahamar ta kusanto zira'i ɗaya. Sannan sai Allah ta'ala ya sake cewa wa inda nauta
minni dhira'an, idan kuma ka kusanto ni da zira'i ɗaya, ya zama aikin ɗa'anka ya yawaita har ya kai kusancin kamar zira'i ɗaya, Allah ya ce da nautu minka ba'an, ni kuma zan kusanto ka da rahamata da gaba ɗaya, faɗin gaba ɗaya, nisan faɗin gaba ɗaya, sai Allah ya turo rahamarsa zuwa gare ka. Wa in ataitani tamshi, idan ka zo man kana tafiya, ataituka harwala, ni kuma zan zo maka ina sauri, ina gaggawa. Bi ma'ana zan kusanto da rahmatawa da gaggawa da sauri zuwa gare ka. Ashe kaga fafirru ila Allah, ku yi gudu ku je zuwa ga Allah, duk sanda ka kusanci Ubangiji sai Allah ya kusanto da rahamarsa zuwa gare ka. Allah ta'ala ka sa mu dace da rahamarka. Haka kuma ar-rasul abin nan Imran ibn Hussein an gan shi ya sa wani tufafi mai kyau da ba a taɓa ganin irinsa ya saka ba, sai aka tambaye shi, yaya mun gan kai ka ci wannan irin kwalliya, ba mu taɓa ganin kaya ce a irin, ba mu taɓa ganin kasa irin wannan kaya ba. Faƙala sai Imran ibn Hussein sai ce, inna rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, lalle manzo Allah ce, man an'ama Allahu alaihi ni'matan, duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya masa ni'ima, fa inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala khalqi. Ubangiji yana son ya ga alama ko a ga alamar ni'imar da yawa bawansa akan bawan nasa. Don haka in Allah ya ma ni'ima, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, shine fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun, ku gode man. In Allah ya ma ni'ima ka zan mai godiya ga Allah, matsayi ka samu, lalle ka tuna Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ku tuna ni nima in tuna ku, washkuruli wala takfurun, ku san masu godiya gare, kar ku zan masu butulci gare ni. Ya Allah ka kasance, ka sanya mu a cikin shakirin. Allahumma ja'alna shakirin li an'umika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Sai Allah ya ce mai يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا يا كونك إيماني استعينوا بالصبر والصلاة. Ku nemi taimakon Allah tabaraka wa ta'ala ta hanyar yin haƙuri da kuma tsaye da sallah. Inna Allaha ma'as sabirin, haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri. Kaga wannan aya tana ƙara jaddada mana cewa hanyoyin kaɗai da ya ba mu nemi taimakon Allah, hanyoyi guda biyu Allah ya ambata. Hanyar haƙuri da hanyar sallah. To ɗayan dai mun samu mun yi, domin mun yi haƙuri da jarrabawan da aka ɗora mana na wannan coronavirus. Mun yi haƙuri mun zauna gida, waɗansu yi haƙuri da yunwa, da ƙishirwa, da rashi, da talauci suka zauna a gida. Saura me? Saura sallah. Ita ma hanyar neman taimakon Allah ce. To sallan nan kuma a masallaci Allah ya ce a yi ta, kuma an rufe masallaci. Don haka muna roƙon gwamnati ta taimaka ta buɗe masallatai, ko da waɗansu ƙwarori ne, a je a nemo taimakon Allah nan da ya ce bis watan wassalati, a nemo taimakon Allah ta hanyar sallah. Wannan shine hanyar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai kawo mana agaji. Kuma ni ina so ku jarraba, in Allah ya yarda, ku jarraba buɗe masallaci, in Allah ya yarda kafin ƙarshen Ramadan ɗin nan Allah zai tafiyar da coronavirus, in Allah ya yarda. Insha Allahu ku buɗe, ku a samu waɗansu wakilce mu, ko da su 50 ne ko su 20 a kowane masallaci, su je su yi sallar juma'a, su je su yi sallar jam'i, ba ma sai an yi tarawih da tahajjud ba. Insha Allah za ku canji nan take in Allah ya yarda. Kuna ganin ga Saudiya nan, sauƙin da take samu, sauƙin da ta samu ba dalilin ta buɗe haramin ne ba, ana zo ana sallar. Kuma gashi nan ana sallah ɗin, kuna ganin da social distancing. Kullum sai sun yi sallolin farilla duka suna yi a harami. Amma waɗannan mutanen ma'aikatan masallaci da limaman da wanda aka zaɓa su kaɗai ke zuwa. Sannan in aka zo ba a yin dogon karatu, ga social distancing. Sannan kuma an sa na'urori na auna temperature da ainihin abin da ya kamata a yi don a samu a wakilci mutane a wajen sallah. Kaga alal akal akwai sallolin farilla, kuma kullum suna tarawihi, jiya ma sun fara tahajjud. Sannan kuma duk juma'a ana yi. To amma mu a ce gaba ɗaya Abuja an rufe masallatai, ba sallar jam'i ta sallan farilla, sannan ba juma'a, har kiran sallah ma a ce babu. Wallahi mun tsokano Ubangiji.
don haka muna roƙo muna kira ga gwamnati ta sake duba wannan al'amari kuma muna kira ga malamai su ƙara himma wajen kira ga gwamnati don naga ta kiraye-kiran da ake ta yi alhamdulillah muna godiya ga Allah da ya farkar da malamanmu ana ta kira zuwa ga gwamnati cewa lalle rufe masallaci ba shi bane abin da ya dace kuma wannan shawarar da muka bayar na a buɗe masallaci a ainihin samu wakilci a je ana yin sallah shine abin da yanzu malamai suke ta kira a kansa Allah ya sa a ji kiransu so Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wasta'inu bis sabari malamai suka ce haƙuri ya kasu gida uku haƙuri kashi uku ne na farko as-sabaru ala tarkil maharim watan as-sabar anil ma'asiya mutum yayi haƙuri akan watan nisanta sabon Allah sannan was-sabr ala ta'at wa ala fi'li ta'at wal qurabat shine mutum yayi haƙuri wajen aikata ayyukan alkhairi sannan na uku as-sabr ala al-ibtila al-masa'ib wan nawa'ib yin haƙuri akan musiba da jarrabobi da Allah zai yi wa mutane shi kashe na farko yin da'a yin haƙuri akan yi wa Allah da'a Allah da kansa ya faɗa a baya yace hatta sallah wa inna hala kabiratun illa alal khashi'in lalle sallah na da wahalan tsarewa tana cikin ayyukan da'a sai ga masu tsoron Allah sai ka yi haƙuri zakka in ka duba ita ma sai da haƙuri domin sanda ka je kana ta fafutuka faɗi tashin tara dukiyar wanda aka ce ka ba zakka ma bai sani ba ka gama tara dukiyar ta kai nisabi sai aka ce ka raba kashi 40 ka ɗauki kashi 1 ka ba mutumin da bai san wahalan da ka sha ka tara dukiyar ba in ba kana da haƙuri ba za ka iya ba haka azumi aikin ɗa'a ne shi ma in ba haƙuri ba ya za a ce ka daina cin abinci tun daga fitowar alfijir har faɗuwar rana in ban da Allah waye isa ya sa wani ya daina cin abinci tun da wani yana da abinci ne gashi nan available ba abinci ba matsalarsa ba ne amma ga abincin baka da damanci kuma da za ka shiga ɗaki ka shiga ka ci abincin ka fito ba wanda zai gane domin babu screen da zai nuna cewa ka ci abinci amma ka haƙura tsakaninka da Allah haka nan aikin hajji shi ma sai da haƙuri sadar da zumunta sai da haƙuri karatun alƙur'ani sai da haƙuri tashi ƙiyamun laili sai da haƙuri duk wannan ayyukan ɗa'a ne sai ka yi haƙuri kashe na biyu shine saɓon Allah saɓon Allah shaiɗan yakan zayyana shi ya ƙawata shi sai ka yi haƙuri za ka iya barinsa zina wanda shaidan zai ƙawata sha'anin zina ka dinga ganin kamar wani abin burgewa ne in ba ka da haƙuri sai ka je ka fada haka shan giya in ba ka da haƙuri sai ka je ka fada haka liwaɗi haka ƙarya haka munafuci haka sata haka cuwa-cuwa haka 419 dukkansu sai idan kana da haƙuri ne za ka iya nisanta su kana da tsoron Allah haƙuri kashi na uku shine haƙuri akan jarrabawar Ubangiji kamar yadda ya jarrabe mu a yanzu Allah ya riga ya alƙawari wala nabluwannakum bi shay'in gashi nan zai zo mana nan gaba shi yasa yake cewa mu yi haƙuri to yanzu kafin mu kai ga wancan aya ta wala nabluwannakum Allah tabaraka wa ta'ala bayan da yace inna Allaha ma'as sabirin sai yace wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat kada ku dinga faɗa kuna kiran waɗanda aka kashe su watan ta hanyar Allah ta hanyar aikin Allah kar ku kira su matattu Allah ce bal ahaya a'aha rayayyu ne walakin la tash'urun amma ba ku san irin rayuwar da suke yi ba yanzu duk wanda aka kashe su sayyidina Hamza da sauran sahabbai da duk wanda aka kashe su akan hanyar tafarkin Allah irin su malam Ja'far Allah ya masa rahama irin su malam Albani Allah ya masa rahama da saurai da ire-iren su wanda suka yi shahada ba an kashe su bane saboda wani takaran wata kujera ta siyasa ba an kashe su bane saboda neman sun tara dukiya ko wani kasuwanci an kashe su ne kawai don sun ce qala Allahu qala Rasul alaihi salatu wassalam kaga sun yi shahada so irin waɗannan Allah ta'ala ce kar ka yi tsammanin matattu ne bal ahaya'un rayayyu ne walakin la tash'urun amma ba ku sani ba kuma wani abin ban mamaki akwai maganganu da dama da suka yi ga su yanzu ba sa da rai kuma abun yana tabbata kowa yana gani akwai clip da ake ta nunawa malam Albani yake cewa wannan lokaci zai yi wanda juma'a ma sai an kulle masallaci an hana mutane juma'a ba gashi an gani ba
ya ce wa'azi zai gagara, gashi yanzu wa'azi sai dai mu shi online. Haka ma Malam Ja'far ya faɗa ya ce cikin alamomin tashin kiyama fitina za ta taso daga ainihin ƙasashen gabas ya ce kamar China ɗin nan fitina za ta taso, ga fitina nan ta taso ta coronavirus ta zo ta mamaye duniya. Kaga duk wannan yana nuna maka cewa waɗannan bayin Allah ne ya cusa musu ilhami har suka iya faɗa wannan magana, gashi ba sa dare abun yana tabbata. To Allah ta'ala ce kar ku kira su matattu, bal ahaya, su kan rayu ne walakin la tash'urun, amma ba ku san irin rayuwar da suke ba. Ya tabbata a cikin littafin Imam Muslim, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa anna arwaha shuhada'i fi hawasil tayrin, lalle rayuka na masu wanda suka yi mutuwan shahada suna cikin kundu na ainihin tsuntsu. An san kundu ai, wanda ainihin kaji ke aje abinci a cikinsa, to ciki ake zuwa sai a sanya rayuwa wanda duk yayi shahada. Wannan tsuntsu din khudrin, watan koraye, green, masu ban sha'awa, tasrahu fil janna, za ta dinga kai da kawo tana huta a cikin aljanna, haithu sha'at, tana sauka inda take so, ta ci abun da take so, ita wannan tsuntsun, tare da rayuwa ta ainihin wannan shahidi din. Thumma ta'awa ila qanadil mu'allaqatun tahta al-arsh, sannan in yamma ta yi sai ta tattaru ta je zuwa ga wadansu fitillu da suke rataye a karkashin al'arshin Allah tabaraka wa ta'ala. Fattala alaihim rabbuk itla'atan, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kalle su kallo, ya leƙa su leƙawa, su masu shahada din nan da tsuntsayen suka tattaro suka zo wajen. Faqala, sai Allah ta'ala ce ma za tabgun, yanzu me kuke nema, me kuke so? Faqalu, sai ce ya rabbana, ya ubangiji mu, ayyu shay'in nabgi, me muke nema kuwa? Wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, alhali ka ba mu abinda baka ba kowa ba daga cikin halittarka. Su kaɗai ake sa wannan rayuwa ta su tsuntsu ya dinga zuwa cikin aljanna yana yawo yana ci yana sha, in kuma yamma ta yi kuma ya dare sai su je ƙarƙashin al'arshi, wannan tsuntsayen su taru inda fitillu suke. Kai Allah ka sa mu a ciki. Sai su je suna kaga yanzu wannan abincin da tsuntsayen suke ci kaman kai ne kake ci tunda da rayuwarka a ciki. Sannan hasken nan da ke na fitilun al'arshi, ya kake tsammanin fitilan al'arshi kyawunta yake? Yanzu ka je ka ga yadda fitilun haramin nan suke da kyau. Yanzu ko fitilan Malam Khamisun nan kalle yadda take da kyau da haskenta, ballantana a ce fitila ta al'arshi. Ya kake tsammanin haskenta da kyanta? Sai su zo wajen suna tattaro, sai Ubangiji ya ce tunda yana magana da rayuwar ne, da ruhin su ne, yana magana da rayukan su ne, sai ya ce me kuke so? Su ce ba abin da muke so, tunda ka riga ka ba mu abin da ba kowa ba a cikin halittunka. Thumma ada alaihim bi mithli hadha, Allah ya sake maimaitawa ya ce ma za tabgun, me kuke so? Ya ce sai su ma su sake mayin masa, su ce falamma ra'u annahum la yatarkuna min an yas'alu, lokacin da suka ga cewa lalle ba za su bari ba, ba za su tambaya ba, ba zai daina magana ba har sai sun tambaya. Qalu, tunda Ubangiji ya matsa, me kuke so? Suka ce mun bi komai. Ku dai me kuke so? Mun samu komai. Me kuke so? Muka alhamdulillah. Sai su ce to tunda sun gane tambayar dai Allah yana son su ansa ne. Qalu, sai su ce nuridu an turaddana ila darid dunya, ya Ubangiji muna son ka mayar da mu gidan duniya, fa nuqatila fi sabilik, mu je mu yi yaƙi mu yi jihadi saboda ɗaukaka addininka, hatta nuktal fika, har a kashe mu saboda kai, marratan ukhra, wani kisan na daban, mu sake yin shahada. Saboda me annabi ce lima ya rauna min thawabi shahada, domin abin da suka gani na ladan wanda ya shahada. Fa yaqulu rabbu jalla jalalu, sai Allah madaukin sarki sai ce inni katabtu annahum ilaiha la yurja'un, aini na riga na rubuta, nayi alƙawarin duk wanda ya bar duniya ba zai koma ba wanda zai mutu yayi gori ya dawo duniya sai wanda ya shahada. Yanzu su Malam Ja'far da su Albani da aka yi suka yi shahadar nan za su yi gore ina ma su dawo a sake kashe su, saboda abin da suka samu suka gani na shahadar da suka yi. Ka taba gani shahada irin ta su Malam Ja'far? A ce an kashe ka na farko safiyar Juma'a, kana da alwala, kana cikin sallah, a cikin sallah ma cikin sujuda, sannan bayan an harbe ka kana kalman shahada,
har aka je har Allah ya zara ranka kana kalman shahada. Gaya man shahadan wanda ya samu irin wannan in ba irin Sayyidina Umar ba. Ko Sheikh Dahir Usman Bauchi ya ce tun da aka yi wa Sayyidina Umar suka 6 da wuka yana sallah ba a sake samun irin wannan shahada ba sai lokacin Malam Ja'far. Shi ma harbi guda 6 a jikinsa. Kaga wannan nuna alama ce ta cewa Allah ya yarda da shi, muna kuma fatar muna sare muna fatar Allah ya ƙara yarda da shi da mu gaba ɗaya. Haka ne ya zo a cikin hadisin Imam Ahmad daga Shafi'i daga Imam Malik daga Imam Zuhri shi kuma daga ainihin Abdurrahman ibn Ka'ab ibn Malik an abi daga babansa qala yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzo Allah yace nismatul mu'min da'irun watan tu'allaqu fi shajaril janna hatta yarji'uhu Allahu ila jasadihi yawma yub'athu. Yace lalle rayuwa ta ainihin ruhi na mumini ana sanya shi ne a cikin tsuntsu na watan za a cikin tsuntsu, shi kuma tsuntsu yana kai da kawo a cikin itacen aljanna har Allah ya mayan masa da wannan rayuwa a cikin jikinsa ranar kiyama. Shi yasa Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata a cikin ainihin ɗayan surar. Nan kuma yace wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, can kuma wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kar ku yi tsammani wanda aka kashe su saboda Allah matattu ne. Allah ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, rayayyu ne a wajen ubangijin su ana arzuta su. Sai Allah ta'ala ya ce wala nabluwannakum ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك humul muhtadun. To Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri da kuma tsaye da sallah. Inna Allaha ma'as sabirin, haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri. To sai kuma ya kawo alƙawarin da ya muna ce wala nabluwannakum, wallahi za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro da tashin hankali, wal ju'i da yunwa, wa naqas min al amwali da tawaya na ainihin dukiya, wal anfusi da tawaya na rayuka, wa thamarat da 'ya'yan itace. Watan hasaran dukiya, hasaran rayuka da hasaran 'ya'yan itace, amma wa bashiris sabirin, ka ba da bashara ga masu haƙuri. Allah ka sa mu cikin masu haƙuri. Abubuwa da Allah ya zana gashi yau an jarrabe mu da su, gashi muna cikin tsoro, tsoron ma na abun da ma ba a gani shine coronavirus. An jarrabe mu da tsoron coronavirus. Kaga ɗaya daga cikin abin da alƙawarin jarraban mu, dama ana cikin jarrabawar. Duk wanda ke cikin Maiduguri yake Maiduguri, Borno State, ko yake ainihin Yobe State, ko yake Zamfara, ya san halin da ake ciki na tsoro, wanda mutane ta kai ba sa kwana a gidansu. A Maiduguri ta kai idan mutum zai fita sai dai yaban kwana da iyali don bai tsammanin dawa, kuma dole ka fita. Kana cikin kasuwanci a sa bom, in Allah ya ruwa ka yi shahada a hada da kai, in bai nufa ba kuma ka dawo gida. Haka su ma mata sai sun yi ban kwana da mazajensu. Ka gaya man tsoron da ya kai wannan. An yi lokacin 2015, an yi lokacin da sallah a cikin masallaci muna cikin tsoro da yinta. Ana cikin sallah amma ɗarɗar ake yi, amma duk da haka bai hana sallar ba. Ko ya hana? Bai hana sallah ba, balanta koro. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala alƙawarin zai jarrabe mu. Wannan ƙasa mun sha jarrabawa, an sha jarrabawa musamman a arewa. Abun da ya shafi Boko Haram ɗin nan, jihohin Borno, Adamawa, abin nan Yobe, Bauchi da Gombe, kai har abun ya zo ya faɗo, ya shigo Kaduna, ya shigo Kano, ya shiga Sokoto, ya shiga Zamfara. Duka wannan al'amari an shiga tashin hankali. Aka zo wannan Allah ta'ala ya kawo mana sauƙinsa, yana kwantawa kuma sai aka jarrabe mu da me? Aka jarrabe mu da kuma ainihin cattle rustlers, watan masu kashe mutane, 'yan bindiga, gunmen. Bayan Allah kuma ya kawo sauƙi aka kuma kidnapping,
kidnapper suka damu mutane, aka waye gare daga nan zuwa Abuja, daga Abuja zuwa ainihin Kaduna mutane ma sun ɗauke kafa daga hanya sai dai dole. Abun ban mamaki kaga duk manyan nan 'yan majalisa ne duwane ne duk jirgin ƙasa suke bi. Wani abun da ya taɓa bani mamaki shine kaga general na soja wai ya zo da sojojinsa su zo suna ta hauka ana buɗawa a bugi wannan wai shi za a saya mai tikiti. Haba in kana da ƙarfi ka je mana ga hanyar Kaduna can ka je mana in gaskiya ne. Mu za ka yi wa sojanci a nan? Ka je ga inda ake sojanci a can? Ka je hanyar Kaduna mana. Sai ya zama dole kaga mutane da yake tallaka shi bayan da iya jirgin ma aka waye gari ya zama hot cake. Wanda suke tsaye sun fi wanda suke zaune yawa. Duk abin da kuka sani ai. Jarrabawa ce ta tsoro. In ka tashi daga nan zuwa Kaduna cikin addu'a kana ta ɗarɗar kar dai aje a tare ka. In 'yan sanda sun tare ka ɗarɗar, in sojoji sun tare ka ɗarɗar, domin baka san shin sojan na Najeriya ne ko sojan kidnapper ne. Kaga wannan duk jarrabawa ce. Aka zo kidnapping ya zo ya fara sauƙi. Muna cikin an ɗan fara samun sauƙi sai ga antikoro. Anti-corona ta zo ita ma ta tayar da hankalin 'yan Najeriya. Not ma 'yan Najeriya, duniya kaf ɗinta. Duniya kaf suka shiga cikin tashin hankali. Kuma ba abin da ya ja muna face mai face saɓon Allah. An waye gari ana saɓa wa Allah ta kowane irin ɓangare. Duk abin da Allah ya ce baya so shi ake a duniyan nan. Ku kalli 'yan lesbianism, 'yan lesbian, ku kalli ainihin homosexuals, gays. Har a zo ana ɗaura aure tsakanin namiji da namiji, mace da mace, har a je Italy ne ko Spain su yi taro na ainihin gays, a zo a cikin taro a cikin fili ana ainihin shashanci. Yaya Allah ba zai fushi da al'umma ba? Ya aka yi? Wannan su zancen shan giya duk ya zama kamar nafila a wannan lokaci. Sai Allah ce to shikenan tunda kun ƙi kuro tafi. Sai ya turo ta ko ganinta ba a yi amma ga ta shiga tashin hankali. Aka rufe wuraren sayar da giya, aka wuraren cin abinci, duk wani wurin fasa da ka sani, wurin caca ne, wurin wane ne, ba ka da ikon ka tafi. An rufe saboda me? Saboda Allah yana yaƙi da kansa. Allah yana son ya gyara da kansa. Shi yasa in aka ce Allah ya gyara, ƙara dai mu gyara. Don gyaran Allah ba zai yi kyau ba. A nan ƙasar mu ma ai saɓon Allah ba guje masa aka yi ba. Shan giya ba a daina ba. Shi ma gays ɗin akwai, liwaɗin akwai, lesbian akwai a Najeriya. Badlanta aka waye gari zinace-zinace na matan aure su dinga neman maza a waje da aurensu. Wannan fitina ce babba, ita ma ta jawo fitina. Aka waye gari zancen rafin 'ya'ya ƙananan yara. Ka isko a ce wai mutum ya ja rafin 'yar shekara 2 shekara 3. Yaya Allah ba zai jarrabe mu da fitina ba? Shi ya saka ku kalli da aka ɗauko jarrabawar can da yake abun ya fi ƙarfi, Allah ya masu duka mai tsanani. Spain da Italy wanda suke sun fi kowa ci gaba wajen karuwanci da wannan iskancin, sun fi kowa yawan mutuwa. Ita ma America da Allah ya turo mata sai na tafi tsanani saboda ita ɗin miliyoyin mutane da sa aka kashe a ƙasashen musulmi ba su da iyaka. Har yanzu kuma ana yi. Ta kunna wuta a Iraki tun lokacin kashe Saddam, har yanzu wutar bata mutu ba, tana nan tana horuwa. Ta kunna wuta a Libya, ta kunna wuta a Syria, ta kunna wuta a Palestine, dama wuta ci take kullun. Ta kunna wuta a Yemen. Duka ana ta kashe mutane. Sai Allah ce to zan yi maganin ku. Sai aka turo abun da ba ku gani ku kuma ya kashe ku. Yanzu ana maganan more than 80,000 Americans sun mutu. Trump ma ya san yadda zai yi, ya ce kawai a fita haka nan. Zancen lockdown ma kawai a bashi. Tunda abun lockdown din ake yi, ita kuma tana knockdown. Kuna lockdown tana knocking ɗinku down. Saboda haka in ana so wannan fitina ta coronavirus ta kau, dole sai mun koma wa Allah. Dole sai mun ji tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma ku je ku duba kafafen sadar da zumunta na social media. Yanzu wata musiban tana nan ta taso. Wata musiba, wani ƙwaro yana nan ana yawo da video clip din.
ya taso shi ma daga wajajen Japan ya shigo har kasashen su Indonesia nan da Asian countries din nan. Shi wannan kamar zuma yake a siffansa amma ya fi zuma girma kuma tashi sama yake yi. In ya cije ka ba za ka yi minti 30 ba sai ka mutu. An nuna clip din ga mutanen duk wanda ya cije yana cizon sun faɗi sun mutu. Aka nuna wani yana ɗauke da yaronsa suna ta gudu don kada abun ya cije shi, da abun ya samu yadda ki yaron ya cije shi sai yaron kafin aka wajen mota ya mutu. To muna jin tsoron Ubangiji Allah ka tsare kada wannan ƙwaro ya zo nan ƙasar, don in ya zo ba zancen kasuwa ba ko ina dole a kulle don baka da ikon fita, don tashi yake yi. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu kuma ya tsare mu, kuma muna roƙonsa ya ba mu ikon gyarawa, ya ba mu ikon tubar masa, ya ba mu ikon gyara halayenmu. Amma in ba haka ba, wallahi yanzu aka fara. Corona yanzu aka fara, don corona ma mai sauƙi ce idan ba a koma wa Allah tabaraka wa ta'ala ba. In kuna neman zaman lafiya, kowa ya je ya tubar ma Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Aje a tubar ma Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Mu je kowa ya san laifin tsakaninsa da Ubangiji. Ni na san abin da ke tsakanina da Allah wanda shi kaɗai ya san shi. Kai ka san abin da ke tsakaninka da Allah, shi ya sani, ita ta sani, su sun sani. Kowa ya san irin saɓonsa. Yanzu ku kalli saboda rashin imani a ce koronan nan fa da take ta ɗaukar jama'a a ƙasashen Turai da ta zo Najeriya kawai sai ta canza yanayi. Sai ta koma ita kuɗi ma ake samu da ita. Abun yana bani mamaki, shin shi da ake ce an fitar da wannan kuɗi don a taimakawa bayan Allah da ke cikin lockdown, aka hana su abincin, ka kwashe kuɗin ko aka ɗauki abincin aka sayar, ko kuma ku kwashe kuɗin kuke ba da abin da ya kamata ku bayar, ka tara kuɗin, kana da garanti za ka fita daga cikin koronan ne? Me amfanin wannan kuɗi da ka aje in koronan ta zo ta korona ka? In ta korona ka me amfanin kuɗin? Za ka ci su ne? Saboda haka mutane su ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah mu koma masa, mu tubar masa, mu yi ta yawata istighfari, mu yawata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin, la hawla wa la quwwata illa billah. Mu yawaita ambaton Allah musamman a wannan watan mai albarka, mu yawaita tuba zuwa ga Allah, la'alla Allah yarhamuna, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya muna rahama. Wallahi namu corona ya zo da sauki. Turawa su suka bala'i suka corona. Don a ce a gari kamar America, a ce mutum 1,000, 2,000, akwai sanda mutum 3,000 suka mutu a rana ɗaya. Kaga mu da Allah ta'ala ya hangi halin da muke ciki, Allah yana tausaya muna, har yanzu muna 158. Muna roƙo Allah kuma ya tsayar da su bakin nan kada kowa ya sake mutuwa. Ya Allah kuma in ka tsayar kada ka bari wani ya ƙara figa. Allah ka tsare mu daga masu ƙara figa. Allah muna roƙon ka kawo mana ƙarshen wannan coronavirus. Allah ka karya muna ainihin abun da ke cikinta. Muna roƙonka ka tsare mu, ka tsare mu na imanin mu, ka ba mu ikon gyara halayen mu. ‘Yan uwa saboda lokaci wannan aya ta 155 ba za ta karantu ba a yanzu, sai kuma gobe in Allah ya kai mu insha Allahu za mu karanta ta, za mu tashi a gare ta. Abinda mu karanta daidai Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure Allah ta'ala ka gafarta mana. Ina nas'alukal خير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من كورونا فيروس اللهم إنا نعوذ بك من كورونا فيروس اللهم اكشف عنا كورونا فيروس اللهم ارفع عنا كورونا فيروس اللهم دفع عنا كورونا فيروس اللهم ارفعنا هذا الوباء والبلاء يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم رب الناس أذهب الكورونا رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس أذهب الكورونا رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس أذهب الكورونا رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين يا رب هيئ لنا
أمرنا رشدا واجعل معونتك العظمى لنا سندا